Dirƙa shi abin kunya abin gudu ne, sannan kuma mutunci riga ne. Barka da warhaka mai sauraro, sannunmu da ƙara saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka, inda a yau kuma a yanzu muke tafe muku da wannan babban rahoto haɗi da wannan faifan bidiyo dangane da wannan shahararren mawaƙi wanda kowa ya fi saninsa da Kawu Ɗan Sarki, wanda a yau wannan babban lamari ya faɗo mana dangane da yadda jama'a suke ta cece-kuce a kan wannan faifan bidiyo da ya bayyana, da kuma warware muku zare da abawan wannan lamari dangane da zarge-zargen da ake wa wannan mawaƙi da dai sauransu. Kafin nan mu shiga cikin wannan bidiyo ɗungurungun, don Allah mai sauraro idan har kai baƙo ne a wannan tasha tamu mai albarka, ka dangwala mana subscribe haɗi da ƙararrawa domin kasancewa tare da mu a koda yaushe da zarar mun saki zafafan shirye-shiryenmu da kuma ingantattun labaranmu, wanda a yau ma muke tafe muku da wannan babban rahoto bisa wannan tasha tamu. To mai sauraro dai kar dai ka manta da like a wannan bidiyo, kuma ga yacca wannan lamari ya kasance. Amma kafin nan bara mu yi waiwaye wanda ake cewa halin tafiya dangane da wannan batutuwa da suke fitowa a kan mawaƙa da kuma sauran jaruman Kannywood, duk da jama'a suke ta yaɗa cece-kuce a kansu da kuma raɗe-raɗi na siffar cewa an ce kawai, bayan kuma rashin tabbatar da wannan lamari shi ne yake kawo afkuwan waɗansu lamuran da dama, inda ake ta sa jita-jita da kuma shakku a zuciyoyin al'umma da dai sauran waɗannan abubuwa. To duk dai wannan abun zai warware muku ne bayan kun kasance tare da mu a wannan tasha tamu, kuma mai sauraro ka biyo mu a sannu. Idan mai sauraro yana bibiyan labaran da suke wanzuwa a kwana-kwanan nan, zai tsinkayi babban rahoto da kuma labarin da ke yaɗuwa dangane da shahararren mawaƙi Ado Isa Gwanja, wanda a yanzu wannan labari shi ne on top a social media, wanda ake ta yaɗa raɗe-raɗin cewa an kama shi ko kuma a'a gwamnati na neman sa da dai sauran abubuwa makamantan haka. To duk dai wannan lamari yana tafiya ne a ƙila wa ƙala, domin kuwa kusan za a ce ba wanda ya tabbatar da taƙamaimai yadda wannan lamari ya faru da dai sauransu. Kuma waƙar Ado Isa Gwanja a yanzu haka tana tasharsa mai suna Ado Gwanja, kuma wannan tasha tana ta forming da dai sauran abubuwa makamantan haka. To ga dai lamarin Kawu Ɗan Sarki, shahararren mawaƙin nan Kawu Ɗan Sarki, wanda aka fi saninsa da shahararriyar waƙarsa mai suna Ingallo. A tun bayan da shi ma ya saki wannan waƙa ne mai suna Ingallo ake ta yaɗa cece-kuce da dai sauransu a kan wannan waƙa mai suna Ingallo, da shi ma haka ake ta yaɗa cewa an kama shi ana neman shi da dai sauransu, da kuma faɗin cewa ba za a saki wannan waƙa ba. Shahararren mawaƙi Kawu Ɗan Sarki, wanda ake ta yaɗa raɗe-raɗin cewa a yanzu ga lamarin da ya faru a kan shi ko kuma ga abin da ya aikata. To duk dai wannan abu kusan za a ce ba haka ba ne, da dai sauran batutuwan da ke ta yawo haka. Mai sauraro kar dai ka manta da subscribe and like a wannan bidiyo domin kasancewa tare da mu a koda yaushe da zarar mun saki zafafan shirye-shiryenmu da kuma ingantattun labaranmu. Amma dangane da jita-jitan da ke yawo ne da kuma jin ra'ayoyin al'umma daban-daban na kowane ɓangare na sassan ƙasar nan, a shi ne muka ba da daman turo da saƙon kai tsaye a wannan tasha tamu mai albarka. Kuma kai ma mai sauraro za ka iya turo da saƙonka na kai tsaye a wannan tasha tamu domin jin ta bakinka ko kuma a'a ra'ayinka ko kuma wani tsokaci da kake so ka furta dangane da wannan masana'anta ta Kannywood. Ga ƙofa a buɗe, muna jira.